yar shine jimada awal a wanda yake ko in akwai wanda ya gane shi mu ganin da muka yi mai da natsayin farilla saboda haka yau bi ga wata insha Allah malamin da zai ci gaba da wanda zai ci gaba da wa'azi daga harshen Hausa shine Sheikh Khalid Umar Gamaji wanda yake yawon wa'azi a cikin wannan duniya a da yake zama a Togo kuma da dukkan kasashe na Afrika yana gewayawa da wa'azuka ko ta wani hanya da harshen Faransa da sauran yarurruka daban-daban da Hausa da Zabarmanci duka waɗannan halusa ne waɗanda yake Allah ya mallaka mai suwa da sauran ma wasu halusuka waɗanda ma nan mu Nijar ba mu jin su saboda haka insha Allah yau shi zai yi bayani da harshen Hausa tare da Alaramma Yahya Abubakar. Alaramma Yahya Abubakar, bismillah. Azini na shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawm la bay'un fihi wa la khullatun wa la shafa'ah wal kafiruna humudh dhalimun. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. بني يعقوب تشيسكو بتشيام الله يا جماعة أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونصلي على رسوله الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار وإياذ بالله من الدلالة والنار. يا جماعة اللي منقول مع الله سبحانه وتعالى واند يكاوم وانقع انقوى واند مكسنشي دا kowa ya san sunan anguwan ga wai bukoci kun san bukoci ne an kai na karuwai da aka shafi da wanga wuri na karuwai mala amma yanzu gashi nan ya zan dakoci na musulmai. Allah ya taimake mu. Shin jama'a idan Allah ya kaddara anguwan da yake anguwan karuwai dukkansu sun koma musulmai aka kori karuwan aka shimfida aka yi dakuna kowane wuri ya zanna musulman, shin musulman su kuma ba su gyara halin su?
ai ya kamata mu ma mu gyara halin mu domin kasa dai shi ya gyaru to ya kamata mu din da akan kasa mu kuma mu gyaru ai ma'anar maganar kenan domin kusa komai na da lokaci ne lokaci ne ya kai addinin ga duk wanda aka kiran yoshi ya kai wa na zo ka amsa kiran Allah yazo yazo wallahi babu shakka domin lokaci ne ya kai tilas ne an so ba a so ba malamin da ya gabata ban san sunan shi ba Abdullahi ko to Allah ya saka mai da alheri lalle ya magana akan fita mu kuma za mu yi magana akan azo domin yake wai a fita aje ai mi malam aje ai jihadi ko cikin gida babu jihadi ne ai gida ma akwai jihadi to azo Allah ramma in ka shirya in baka shirya ba in je gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya amuna magana cikin Qur'ani cikin suratul anfal shin don Allah bai kiran yau mu cewa mu zo mu karbi kiran Allah ya ayyuhal ladzina amanu stajibu ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillahi walir rasuli idza da'akum lima yuhyikum wa'lamu annallaha yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tuhsharun jama'a Allah ya samu dace Allah ya kiranyo masu imani cewa ya kowa yanda nayi imani da Allah bai ce ya ayyuhal fasikun ya ayyuhal zalimun ya ayyuhal munafikun ya ayyuhal muslimun ya ayyuhal ay kasirun ya akhi Allah bai kiranyo ko guda cikin su domin bai bukatar su sai da Allah yake ya ayyuhal ladzina amanu ya kowa yanda nayi imani da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam almubausa rahmatan lil alamin wadanda suka yi imani da kiran nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam farko sun karbi kiran Allah nabiyu sun karbi kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sun yadda ba su yin komai sai in sun ga dalili cikin Qur'ani in ba su samu dalili cikin Qur'ani sai in sun samu dalili cikin hadisi to wayannan su ne ake ce musu mu'minai kuma ba su wadi sun zauna kawai ne ba a'a suna aikata aiki wanda Qur'ani yace da wanda hadisi ya gabatar to shi kawai suke aiki da shi duk koma bayansa aihuwar guzuma ce malan hakin bara ba sa son sa Allah ya sa mu dace jama'a to su ne Allah ya kiran yosu cewa mi ya ayyuhal ladzina amanu stajibu lillah ya ku wanda nayi imani da Allah ku zo ku karbi kiran Allah idan Allah ya kiran yoku ku zo ku karbi kiran nan ba wai ka je ka zauna malan ka ce mu dai sai an zo anguwan mu a'a ba haka bane ba wai ka ce wai ni sai in na samu kuɗi ba ni da abin hawa ba ni da mota ba ni da kuɗi kin ba ka da kafa gaba kuma sai an same petrol ko kuma sai an same essence ko gasoil a'a wallah sahabba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin su karbi kiran Allah domin su karbi kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mallan sun kai tafiya sun kai tafiya sun kai tafiya har sun kai ina jama'a wallahi sai da yake wani yaki ma mallan da aka je mallan takalman su gaba dai duk gaba dai ya kare babu takalmi mallan da rawaninka ne zaka cece rawaninka mallan ka daddar makahwarka domin ka je kai aikin Allah domin gobe kiyama ka shiga aljanna to jama'a ga mu nan yau Allah ya huwace mu ga mota ga babur ga keke ga jirgin sama mallan ga hanan ko ba ka da dala mallan in kana kan tahiya in wani alhaji ya ganka ina zaka wurin wazi zani wallahi ya ce to bismillah faddan to me zai sa ka je ka zauna baka zo ka karbi kiran Allah Allah yake astajibu ku zo ku karbi fa kiran Allah lillah walir rasul idan kuma annabi ya kiran yoku Muhammad sallallahu alaihi wasallam ku zo ku karbi kiran mana domin wallahi Umar ibn Khattab radiyallahu an wata rana Umar yayi sallah da ya kara sallah sai yake ma jama'a waye ne bai zo ba mu je mu yi mai ziyara
sai aka ce wani bawan Allah shine bai da lahiya yake bai iya zuwa masallaci. Mallam Umar ibn Khattab da aka kara sallah bai je gurin shi ba, sai da ya je a fadarsa da ya zauna yake ku je ku ce ma wani ni ya kiran shi. A yayin da aka je wurin wanan da aka je aka kiran yoshi nan da nan ya shirya da kyan mallan sai ya zo karbi kiran Umar ibn Khattab radiyallahu an. Umar yake ba cewa an kace lokacin sallah ya kai hayyalar sala Allah ya kiranyo ka zuwa ga sallah baka zo ba, ni Umar na kiranyo ka ka zo ka karbi kira na min ya kai ga haka. Yake wallahi Umar ni ba abinda yasa ban je sallah ba sawai ni ba ni da lahiya ne. Yace ba lahiyan da ya hana maka zuwa ka karbi kiran Allah, amma lahiyan nan bai hana maka mallan ka zo ka karbi kiran kirana, to me yake bambanci tsakanina da Allah? Ka san ko Allah shine ya halicce ni, ya halicce ka, Allah ya kiranyo ka, annabi ya kiranyo ka, baka karbi kiran su ba, ni na kiranyo ka, ka zo ka karbi kirana, shin kana da imani kenan? Bawan Allah nan da nan yana kuka, nan da nan yana kuka, sai yake ma Umar ibn Khattab radiyallahu anhu yanda muke jin tsoron ka, eh haka ne muke jin tsoron Allah, wallahi da ba mu shiga jahannama gobe kiyama. Jama'a ku duba yanda zamanin ganin namu muna son mutane muna jin tsoron waɗansu, wallahi yanda muke jin tsoron waɗansu mallam, eh haka ne muke jin tsoron Allah, wallahi da mallam mu duka mu za mu shiga aljanna, amma ga munin babu tsoron Allah. Ya aka ce Allah ya kiranyo ka baka zuwa, amma eh akwai wani taro ko ku akwai wani bukata, akwai wani wasa da za a yi, da an zo an gaya maka mallam ka iya ka dauki duk gidanka gabare ka je ka zauna kana sauraron wannan zancen banza da bai maka amfani awa biyu, awa uku, awa hudu ba ruwan shi, amma wurin waze da an kai wannan minti biyar kai wallahi ba sai da haka nan wallahi lokaci ya shin da kai imani jama'a. Mutum ka ganshi mallam yana da imani ya zauna yana kallon talabijin, wallahi awa biyu yana kallon talabijin ko moci bai yi, amma bai da karfi mallam, baya da hankulin da zai zo ya zauna ya saurari maganan Allah da maganan annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yace shi na so annabi da yaji an ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ina kaga so annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne so annabi? A'a mallam, kai aiki da abinda annabi ya zo da shi, eh annabi yake maka ka zo nan da nan duk abinda kake yi sai ka bar shi gaba dai ka zo ka karbi kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza da'akum, lokacin da suka kiranyo mu, wani lokaci, lokacin da suka kiranyo mu zuwa ga mi lima yuhiku, ga rayuwa mai kyau, rayuwa addinin musulunci ta fi kowane irin rayuwa. Kada ka ga kafiri mallam wanda bai sallah ba ruwan shi ya ga kamar jikin shi na da kyau, motar shi na da kyau, gidan shi na da kyau, ka tsammani kamar yana cikin rayuwa mai tsadi, wallahi yana cikin rayuwa mai kunci mallam, domin ko gidan ba haya zai shiga, bai shiga da ruwa mallam, ni zai shiga da shi dan toilet paper, papier hygiénique, wani dan takarda ne wanda ake dukkulin mallam da shi zai shiga cikin kuzuwa in ya sa kalison samenu guda, wannan kalison bai iya aiki da shi domin akwai doigare shi. Kaga mutum da cravat da pantalon na jika 30,000 pantalon, jika 30 vest mallan ka ganshi da vest na jika 20 ko 30 shi ma mallan, da shimiji mai tsada da cravat mai tsada da agogo mai tsada da takalmi mai tsada, amma mallan in ya fidda dan kalison shi mallan akwai kashi gare shi, ina ya ga rayuwa jama'a? Ay dole mu zo mu karbi kiran nan na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a lokacin da suka kiranyo mu zuwa ga rayuwa mai kyau, rayuwa addinin musulunci shine rayuwa mai kyau, wallahi mu kuma ya kamata in ka karbi kiran nan mallam ya kamata kai aiki da shi mana, domin yanzu Allah na kira, annabi na kira sallallahu alaihi wasallam, Allah ya aiko annabi cewa ka kiranyo min mutane zuwa ga addini na, sai shaydan kuma yana wani bangare yana nan yana kira, shaydan na kiranyo, annabi na kiranyo,
yanzu babu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma ya aje wadansu a gurin sa domin yake al-ulama warsatul anbiya, manzannai wanda an malamai su suka gade su, to malamai sun kama suna aikin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai nasaru kuma da yahudawa suka tashi, da majusawa nan Niger, da majusawa ta can Amerika, da yahudawa nan Yamai, da yahudawa wanda suke Amerika dukkan su gaba dai, da nasarawa na Yamai, da nasarawa waɗanda suke a France, su suka tashi su kuma suka ce mu dai hanyar nan na shaitan sai ya jaru. Malamai kuma suka tsaya suka ce to hanyar Allah kai ba mu yadda a samu wani dafi a kansa, sai ya jaru. Ana nan ana kira, nan haka na kira, nan haka na kira, sai ka je ka tambayi kanka a wani kungiya kace, kungiyar shay'an koko kungiyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? In kace ina sallah, na yadda. Kana sallah, ni ina azumi, na yadda. Kana azumi, shin dan Allah ba ya yankace zuwa sinima ba? Ina sallarka, ba matarka ce tahiya tirara ba? Ina sallarka, yarinya kankane naka uku hudu buduri suna gida, mallan ba ruwansu da sallah, sai dai mesh, mallan sai zip, sai pantalon. Kai baba kana zaune bakin gida, kowace ta wuce ɗana ce nan, Zainab ce nan, da Zainab ya wuce in wata Maryam ce nan, tauta dan zuwa gaba ga wata kuma ya zo da dan zon ko malam samari ya yi warantu da zulu ya zo, dana ce na namiji na farko. Allahu akbar, shaidan ya kiranyo su sun karbi kiran shaidan, kai kuma kace ka karbi kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma dai idan muka bincika aikinka, in muka yi taftish, muka zo muka yi fuyen aikinka malam, sai mu zo mu tarar da kai, kai ba yahude ne 100%, domin wallahi baka kula ma da addinin Allah ba, baka kula ma da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Domin in ka yarda wallahi ranan da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya je gurin Allah subhanahu wa ta'ala, da aka kai shi malam ya ga wutar jahannama, da aka kai shi ya ga aljanna, sai annabi zai shiga ya yi yawo shi cikin aljanna, sai ya zo ya yi iske bakin kofar aljanna, an ka rubuta addayusu la yadkhulul janna. Annabi ya tsaya yana kallon wannan rubutu, wai da yusi bai shiga aljanna, yace ya akhi ya jibril, man huwa addayus, ya jibril wane ne da yusu? Jibril yake mai wanda zai bar iyalansa ba ruwan shi. Yarinya ta fita, baba bai sani ba. Samari ya fita, baba bai sani ba. Bai yi sallah ba, baba bai sani ba. Matarsa bata yi sallah ba, baba bai sani ba. Tana fita tirara, baba bai sani ba. Su fita lokacin da suke so, su shiga lokacin da suke so. Kai ba ruwansu, ga kidin garaya, ga cikin dan kwairo, ga cikin kowane irin kidi malam yana cikin gidan, ba ruwan shi. Zamani ne ya kawo muna wannan zamani. To ka ko gaba ne, ka ga wani iri rugudan bala'i wanda ya canji ranka. Annabi ya ce irin ka bai shigan aljanna, bari sallah. In ga inda za ka bi, in kana da mafita ka je ka fita. Idza da'akum lima yuhyikum, idan aka kiranyo mu zuwa ga rayuwa mai kyau, kai sallah a lokaci matarka ta yi, kai sallah a lokaci yayanka su yi, kai sallah a lokaci yan mata su yi, kai mallan in za su fita babu za mu wuri kaza, me za ka yi can? Abin da za ka yi sai ka faɗi, sa'annan baba ya baka hanya ka je kai wannan abun. Amma kana zaune kake ka karbi kiran sallah, ka karbi kiran Allah, ka karbi kiran annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma yayanka maza ba ruwansu, mata ba ruwansu, baba kana zaune kuma kai da kanka ka san kaman yan mata in suna tahiya tirara, kai da kanka ka san kaman baba wallahi idan dai ba su yi sallah,
ko suna sallah in ba su da sutura Allah bai karbi sallan su ba ruwan Allah da su gobe kiyama kuma aka ce farko abinda za a tambaye su shine sallah annabi sallallahu alaihi wa sallam cewa yayi la tuqbalu salatul haid bidun sutura annabi yake ba a karban sallah yarinya wanda tabbalaga ta gida haila Allah ba ruwan shi da sallar ta la la wallahi au kama kala alaihi salatu wassalam annabi yake yarinya dai ko ba zaura ne ko ummace ko wace ce idan dai ba ta da sutura Allah yake shi ba ruwan shi da sallar ta mutanen bukoci wallahi kan mu komo shi cikin bukoci na kiyama akwai buka wallahi na gobe kiyama buku buku zaka buko a cikin su Allah ya kiyaye jama'a wai ba a karban sallah yarinya wanda ta balaga in ba ta da sutura menene ina sutura menene sutura shine ta jallabiya hakkata kai yanzu ma a horace ma ka samu sanwa ka samu bulu bulu kai dai ka samu dai ba irin kwayan nan mai suna bulu bulu ba ne kawai riga wanda yake buliu ka samu ka dunka mata hakkata hannaye duka hagga inda ya kamata ta samu lullubi ta yi sallah in ba haka ba baba wallahi da dogon tasbihinka da hullarka da jabbarka da wandonka da kominka wallahi bai sa ka gobe kiyama ka shiga aljanna sai dai in ka kula da addinin Allah ka karbi kira annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ga inda za ka rayu rayuwa mai kyau gobe kiyama kuma kai rayuwa rayuwa mai kyau jama'a idan muka tambaye juna la ilaha illallah muhammadun nabiyullah salawatullahi wa salamuhu alayhi ya jama'a idan muka tambaye kanmu yau a cikin kasa ganata mu ta Niger shin don Allah mata nawa ne Allah ya karbi sallolin su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un jama'a ba mu ji tausayin mutanen mu suna tafiya sirara nan mace ta zo ta saya malam tana sallah zindir ga kahwadu waje ga kirginta waje ga hannayenta waje hamma da gashi waje inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shin ba mu ji tausan su ne jama'a wallahi a fita wallahi a tashi anguwa zuwa anguwa masallaci zuwa masallaci gari zuwa gari wallahi in ba haka ba an ga mamaki gobe kiyama gobe kiyama da kwai rigima jama'a menene rigiman da adda kwai a zo baba kai kayi sallah kayi azumi kayi zakka kayi haji kayi komi a zo a tarar da gayan mata nan sun yi sallah amma ba da sutura ba ga amman su ta yi sallah shekara 30 ba da sutura ba kuma ta mutu akan haka annabi kuma ya rance ne yake la hazihi lam lamul khasam wallahi wannan lamun nan na rantsuwa ce ko za ka shiga musulunci sai kake la ilaha illallah sai ka kori komi to wurin nan aka ce ba a karban sallan na mace wanda ta ga ta balaga indai ba da sutura ba ba a karba to mata nawa ne Allah ya karbi sallolin su jama'a jama'a ya ku mutanen mu wallahi kowa ya tashi malami da kanshi zaka zo ka tadda malami zaga zaga amma matar shi baya da sutura ga hanan da babban riga da zabba mallan da hulla har da mayafi amma ka zo ka tirar da matansa iyalansa ba ruwansu da addini suna sallah ko in lokaci ya kai wuta shi guya ku yi sallah su wanke kafawunsu da hannayensu zo su tsaya gaban Allah mala'iku na ce ne musu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un yaya za mu yi to jama'a ku duba fa duk wanda kaga tana tahiya kafahunta na waje kirginta na waje wallahi sallan da ta yi duka gaba da ni na yadda Allah bai karbi ba kaba kebin kai ko annabi Muhammadur Rasulullah
sallallahu alaihi wa sallam ya jama'an musulman duniya, ba ku da kwana, ba ku da zama, domin Allah ya tilasta muna ne duk abin da annabi ya zo muna da shi mu karbi, wa ya kawo muna Qur'ani. Ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam aka saukar mu Qur'ani ba, to annabi kansa Allah ya yi mai kashedi. Dibi annabin da ya fi duk halittun Allah gaba dai, Allah ya kambama shi, ya darjata shi, ya daukaka shi, kai gobe kiyama babu mai sawa sai ya gaba Allah ya yi magana in ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Jama'a kuma babu mai zuwa ga kohon aljanna, farkon mutumin da zai kai ga kohon aljanna shine annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuma shine za a bude ma farko. Jama'a wannan duk karaman da Allah ya mishi, duk daukakan da Allah ya mishi, duk darjan da Allah ya bashi, duk da annabtan ga kai malam Allah ya kiyaye ku ci amin. Duk da haka ka san bai yi zunubi ba, ni na tabbatar kamin Allah ya aika shi manzo, amma mutanen Makka aminullahi aka ce mai Muhammadul Amin, ko ba haka a suna ne ba? To jama'a wannan aminun nan kamin manzanci ya zo, mallan lokacin da manzanci ya zo, Allah ya ce mai to abinda ka yi na farko na gafarta ma, abinda za ka yi kuma na yahe ma, kai annabi na yarda da kai, har ya ba da sunan mutum goma yake to wayan nan duka na yarda da su, duk abinda suke yin su yi. Kai da kola hadari babu sunanka, kai ne za ka zo ka suke matakka da yayanka, in an ce hijabi sai ka koma gehe ka ce wai wallahi mu ba mu yarda wannan na yan izala ne, da Allah ki ragowa a bakinka, ka je ka dauki Qur'ani ka kakkaba mai kura, ka je ka duba darja annabin nan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ran mai kana tuna kawo min shi, amma da ba da karam mai sauti ba, sai ka daga sautinka ka rokusa ya ayyuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnin alayhin min jalabibihin ذلك أدنى أن يؤرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. نعم جماعة كنجي ون سورة ما يسونا سورة الأحزاب كو آية هم سند ترى ككبه ما كورا كهد كورا دو جبادي آية نوى هم سند ترى كأسكيشي amman gobe kai da ka ji wanga aya ana anguwan ga na bukoci, idan dai gobe in baka je kasuwa ka sai ma matanka hijabi, ka zo kai musu hijabi kai musu sutura suka yi sallah da shi, gobe kiyama ba hanzarin da zaka je gaban Allah ka faɗi, ba abin da zaka faɗi, kuma duk abin da kai duk sallar ka da azumi da haji da zakkan da kai duka tsadan banza, domin ba ka shiga aljanna matanka ba su shiga ba, in ga ba ce riga makka. Allah ya ce ya ayyuhan nabi, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, duk da darjan da nayi maka, duk da kan bama da nayi maka, duk da daukaka wanda nayi maka, kai duk abin karaman da nayi maka duk gaba dai ga sunan gehe kulli azwajik, kama matayenka gaba dai kulli azwajik, kama matayenka wa banatik, yaya ne za a samu wai kai baba da babban riga sai ka ce wayan gayan mata ne kanana lokacin su bai kai ba takuna, munafikin Allah, azzalimin Allah, fasikin Allah, wannan ya fita a dokokin Allah, ya fita karkashin shari'a annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Ya jama'an musulman gari, kaga wannan dattijo sai ya tashi je kasuwa harbe ne, sai ya sai jip dan karamin wandon nan na Yahudawa ya saka ma yarinyarsa
kuma da ɗan riga wanda zai mace ta sosai, wai yaro kankane ne wannan ba su kai ba, to kai kuma ba ka kai shiga aljanna ba. Ne wayannan yara kankane ne, yarinya ne, ɗan karami ne, shekararsa 15 ba ta kai hijabi ba, domin lokacin nan ne za ka samu mai sonta. Kaga yanzu ƴan mata da mai kosai da mai albasa da mai zani da mai koko da mai masa, kai ƴan mata duka suka bore gaje mallan suka bantale suka yi zuga-zuga ba ruwansu da addinin musulunci. Baba na gani matar shi na kan titi ya ja zane har sama ya zo zauna wa yana sai da kosai. Mata na ce ne kosai taka sai zuwa in ba ya taba wallahi da gidan ganan namu da mun gabo ne, to gobe ciyama kuma za ka gabo ne. Ta sai da kosai, ta sai da koko, wai don ka ka sha kunya duniya ko, to gobe ciyama za ka sha kunyan da babu kamar shi. Allah ya ce kulli azwajik, gaya ma matayenka ya nabiyyi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa banatik, da yan mata kan kanana duk gaba dai, wa nisa'il mu'minin, kuma da matayen musulmai duka. Nan ne in kai mu'mini ne ka sani, in kai fasiki ne kuma ka sani, ba ne ne kwadi ba. Wa nisa'il mi ah kai ku gaya mun yanzu mana. To walla kai da ka san wanga mana wani sa'il mu'minina aka ce da matan mu'minai, ashe wanda baya da hijabi ina suna ne ku gaya min mana. A'a ba wai matan ba mijin mana, ainihin ba aka ce wani sa'il mu'minina aka ce ko matan mu'minai aka ce fa matan mu'minai su matan su ba a ma kawo suna yansu wurin batukuna. Shin wanda matar shi ba ya da hijabi ba yin sutura ba, ku gaya min sunan shi. Azzalimi ko azzalimi a sunan shi, don Allah ku komo mana, ya zalunci kansa mana. Kai ne za ka zo kana ta ya nabiyyi kulli azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yurifna fala yuzaini wa kana Allahu ghafuru rahima. Domin a baka sadaka cikin azumi ko karanta ka je ka shiga aljanna gobe kiyama. Kai karatu wanga aya, in kaga wata mata za ta wuce da hijabi sai ka ce wai wannan mata ya izala ne, to kai kuma mata ka matan fasikai. Babu shakka in ka so ba ka so ba, kuma wani muji mu ta tahiyya mu ko da rago ba ka ci akwai wazi can wani gari mai suna Yantala ko jama'a fa ba wasa na akai ba. Ku duba yanda muka wargaje, in aka yi arme za a kawo yarinya amarya kenan, don Allah za a kawo ta zuga-zuga ne? Ai ba zuga-zuga za a kawo ta ba, sai a samu wani zane malam a lullube ta gaba dai, sannan a kawo ma ango matar shi. La ilaha illallah, ango kai ne za ka za azzalimi fasiki, sai wannan zanen da aka kawo ta da shi da lullubi malan gata nan ba a ga ko'ina, ko huska ba a yadda a ga huskar amarya, ko ka gan shi je wannan nan na yan gargajiya da yan tari kuriya alada ne, sai an biya wannan ba mu san shi ba. Ni son ni kai ranar da za a kawo amarya, mu da akan hanya lokacin da aka sauke ta a cikin mota ko akan doki ko akan jaki ko cikin tarko aka kawo ta, ko ko na jahiliya, wannan da ka ga wani baligi ne zai zo a kawo mai ita wa ta kwama da mana ta aza, kuma tana na tana nan daga wallahi ci ji dadi yana gudu da shi wannan muhe ta wannan, ko ba haka ba jama'a? Yanzu cikin mota za a kawo, shin don Allah lokacin da za a sauke ta ka ga fuskar ta? Wallahi komi daban ka, wallahi ba za ka ga fuskar ta ba. Ta an yi mai lullubi, to haka aka ce ta zauna har mutuwa ta same shi. Allahu akbar, Allahu akbar. Ya jama'an musulman Nijar, mu duka mu saya ku kasabuti tamu, amma wanda ya fito wani gagajo wannan ba gabara ne,
ka zan fatiki wallahi ga wani ne wannan dan Chad ne wanga dan Najeriya ne wallahi mu nan Benin ne to sunan ka fatiki kai gurguje amana annabi yake da fa innaha mutinat ko ba haka annabi yake ba kace wani yare wani wani iri iri kaza ne ba ruwan mu da shi to annabi yake mai dai ne abinda kake fadin nan in ka ji warin shi malam ya barka bar ya mai gaba dai maganarka ina wanda yake cikin zuciyarsa yake ha to maganarka an ce dai ne a gare shi to yaya zuciyarka fa inda maganar ya fito Allah ya ci ya jama'a latijawa ku ji fa aka ce wannan sa'il mu'mini matan mu'mini aka ce fa yudinina alaihinna min wajh ha jallabi yaya zaka zo kai babban riga guda uku kai kadai baba ko kai al-alhaji ko kai talaka kai dabba guda uku matakka ba ta da ko guda wanda za ta yi sallah da shi la ilaha illallah in za ta hita babu komi kai kai dabba har da hulla jama'a ba mu ji kunya ko ba mu ji tausan mata a yanganan namu da yayan ganan namu mu yi musu hijabi ko da dai Allah ya karbi dai sallah subhanallah sai muka bar malam ba ruwan mu ka ga mutum ya zauna shi yana kula da jikin shi ne kawai ka gan shi gashi na riga mai kyau wando mai kyau agogo mai kyau takalmi mai kyau gidan shi malam yana gyara shi ne mashin fidar shi in ka gan shi sai ka yi mamaki amma in ka je bangaren addini la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam bangaren addini ba ka ba wallahi irinka kaman wani malami ne aka bashi naman gado ya ci yake wallahi akwai mai aka ce malam zo ka gan shi da ya yi to aka nuna mai gadon gashi nan yake kai kawa kan gashi nan kawa rago amma kan shi gashi nan la ilaha illallah kai babu hali malam to haka ne ka gan mu malam mutum gashi nan in ka gan shi waje musulmi mai kyau amma in ka shiga gidan shi sai ka ga gidan haya malam wani bi wani rigima ta akai mata suna dan zani ne ga kirji wai zan debe ruwa ne ba cin fango kawai zan debe ruwa ga hannun gantan gantan ya zo ba cin fango ya debe ruwa zai wuce alaji na kwanan ku mamman sannun ku da aiki ta wuce ta shiga daki ta zo ta kashe kashin yara ta kai dutse ta zube a wannan zanen ce a gare ta do inin jama'a la ilaha illallah in za ta yi sallah sai ta samu guda ta azai kai kawai kama huga sunan waje ko ina waje ta zo ta yi sallah kuma Allah ba ruwan shi da irin wannan sallah yaya za mu yi gobe ciyama jama'a Allah ya shiya ya jama'a wallahi malamai ku tashi ku yi wa'azi kada ku ji tsoron zargin mai zargi domin aljanna da kansu wa'azi suka yi aljanna gaba da malam wa'azi suka yi su ba su samu ilimi su je su zauna wallahi amma mu ga mu nan kaga malam yayi karatu wai ana zargin mutane bai hodin gaskiya kaga limamin da kai shi malam matar shi babu hijabi wani irin limami ke ga Allah ya ci ya jama'a a tashi ho jama'a lokaci ya kai na gani kamar ana nuna min lokaci ne kai ko an saura ba kai mutum 45 ba da saura Allah ya samu dace ku ci amin jama'a nake malamai ku tashi yanzu in aka ce wane ka zo kai wazi wallahi ba shirya ba baka shirya ba to ya ka ci ranyo ka je ka je walima za a kai wani kuɗi ne za a yi addu'a da midimi ne sai ka gaban da nan shine gaba gaba da littafi ya zo ya zauna ina kuɗin malamai ina kuɗin gorin malamai kai a zalimi Allah ya ci ya jama'a wallahi in ba mu tashi ba ku duba matan gaman jama'a ni ba abin da ke kimin rai kai Allah ya ji kan mariga yi ku ci amin a zamanin sai da kun ci an yi muna wani abu wanda kowane musulmi yana jin daɗi yarinya in ta sa pantalon za ta wuce kan titi ya za a yi mata
za a samu duci malam a ta gehonsa malam samaruna suna ihu baya gare ta owo owo malam ta shiga wanga gida a zo a saya bakin gida sai in ta samu zane ta yi dan ruhe ruhe ta anna a bata ta fita amma ga shi nan yanzu mu duka mu gaba da musulmai amma ba ruwanmu da iyalanmu kuma ya kake Allah ya bamu aljanna farkon ka ga mai askige mu shine zai ci amin la ilaha illallah kai da kai sabon Allah ka saba mu annabinka kai wai amin malam Allah wa dai sai addu'a ku sa mu na addu'a a sa muku addu'a ku je ku shiga aljanna wando haka ta zuwa zuwa ko muni wallahi muni yamai kai ne yamai ko huci yama kai ne jahannama kai mamaki nake wallahi ka gado tuju gashi nan babbai riga mala hakasa yana ja kasa fa babbai riga ka fa ko daura gaba sai ya ja amma in kaga matansa ta zan dan karate matan malan za ta daura zane har sama fa sai ya dauki diku kaga haka suke yi da dikun su sai su aga nan kada kaman da tarika kai Allah ya ci a jama'a ku ta amu yaya ne matan baba hakan ga matan baba ba ki jin kunya kina tafiya duwa wuci duk waje ka hudunki duka waje ba ki jin kunya maza na kallonki la ilaha illallah ba ki jin kunya ga sai nan tana gehe tana kallon wani irin malami ne ni ne ba ku ga idanu su duka ya koma kaman sanwa wai malam ta yi ta kallon mazajen duniya har idon ya zan jawur ta ga idon ba ta da kyau tana habubi ne ta sai wanga magani ta sa a ce wannan bai da kyau yanzu ido malam an ta saka mai magani har ya fita ga fari ya kai ga ja yanzu ya fita ga ja ya zan sanwa John Fonse in ka ji Bature yake John Fonse wai sanwa wanda ta shiga daidai ta kai karshe idanunsu haka yace yanzu domin ba ruwansu da addini ire-irensu suna nan ya mai malam ka ga nan mace wallahi wanda bata kula da addini ba wahala kawai take shiki duk kudin da ta samu mai kaga kala-kala mai ta kai 30 kullum tana habube ne wai tana neman sabon mai Allahu akbar sabon tulare Allahu akbar sabon zani Allahu akbar mijin na zaune ba ruwan shi wallahi mata da maza na ce muku annabi yace da yusu la ya dakhulu aljanna da yusu ho bai shiga aljanna ka kai gaban Allah malam ai maka awon ka daidai ga henan sallah yayi azumi yayi zakka yayi haji yayi sadaka yayi duka komi ya yi daidai amma kana da mata da yara a gidanka baka kula da su ba ba ruwanka a baka takaddanka sai yaranka su zo matarka su zo farko ya Allah kai ne mai hukunci da gaskiya kai ne adali Allah ki ranyo muna shi wallahi da muka zauna duniya in nake jikka guda ya bani in nake ba masara ya kawo in nake ba shinkafa ya kawo in nake daki ya dauda ya bani abinda zan wace kai komai na duniya ya gyara muna amma Allah tambaye shi ababan gada yasa aka bashi takaddan shi sallah da azumi da zakka da haji da sadakan da yayi Allah tambaye shi duniya ya taba nuna mun Allah tambaye shi kai ne adili kai ne mai hukunci da gaskiya Allah na roke ka da sarautarka da daukakarka Allah Allah nuna mai tambaye shi Allah ya nuna mun man inda ya taba kiran yuni kai sallah ka safarillo arwalla sunnonin arwalla farillon sallah sunnoninsa kabli badi Allah tambaye shi ya taba nuna mun yanda ake wankan janaba sai wa yana nan mata hudu garai waga kuma tazo Allah ne kuma haka nan ne waga tazo Allah ne kuma haka nan ne waga tazo Allah ne kuma haka nan ne ba hudu ya jera ba yana da yan mata guda bakwai su zo Allah wallahi a duniya ya muna riga ko mai kowane kalan mai shi ya gani ya sayo muna
kowane irin jifi ya gani ya sawa muna in mun huta bai kula da mu ba, amma in muka ce babu abinci nan da nan suka kawo abincin, kai Allah haida kuna yayi muna duk abin da muke so Allah yayi muna. Amma Allah tambaye shi, mu duka mu guda bakwai, tambaye shi ranan da ya ciranyo wani malami ce wai ya karantar da mu addinin musulunci. Allah tambaye shi, bai taba nuna muna ba, bai ciranyo a karantar da mu ba, muka yi rayuwa haka Allah har mutuwa ya dauke mu ya kawo mu gaban ka ya Ubangiji. Kai ne mai sarauta da gaskiya, kai ne mai gafara mu mutane. Tunda dai duniyar ga mun zauna bai nuna muna gaskiya ba, sai mutuwa ya kawo muna. Allah kai muna adalci, kai hukunci tsakanin mu. Allah ya ce to ku bakwai ga hudu ya zan sha dai ko ku koma jihi, yana da samaruka guda takwas, samaruka su kuma su zo jama'a, wanga ya zo ya taba zanko baba bai taba tambaye shi ba. Ya fita tun karfe bakwai bayan sallar lisha, ya ci abinci ya koshi, tun da hitar shi sai inar da matan dozer ya zo ya buga kofa, gong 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 gong, wane ne? Ni ne Muhammadu Abdullahi, Abdullahi ba nan. Kai Zainabu, Zainabu ita kuma bata zo ba. Hadiza, nan baba, je ka bude ma Muhammadu. Muhammadu ya shiga, saura guda nawa, bakwai ko? Babu ko guda cikin gida. Mallan sai turwa zer karfe uku suka zo shiga, baba bai tambaye su ba, ba ruwan shi, su shiga da yan mata su fito, ba ruwan baba, ya ganci kan titi zaya da yaro yarinya yana yawo yanda yake so, ba ruwan baba, bai je makaranta, ba ruwan baba, kai komai yake yi ya dar magindi ne yana shan taba, baba bai ce komai ba. Mallan su zo su tsaya su ce Allah, mu takwas ne, duk abinda muke so tun muna ɗan yara ƙanana yana yi muna, har muka girma ya ba kowane ne daga cikinmu ya ba shi dace ne. Allah abinci ba mu tambayi kowa. Allah kai ne mai hukunci da adalci. Allah mu roke ka ɗan adalcinka, Allah kai hukunci tsakaninmu da babanmu. Ya taba nuna muna musulunci ko ya taba ce ma muna mu je makaranta ko ya taba kiranyo wani malami ya zo ya karantar da mu ya Allah? Allah yake to ga sunan danginka kenan, abinda suka faɗin ga gaskiya ne? Sai ya ce Allah wallahi gaskiya ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a nan ne mala'iku za su yi fushi sosai kowane bangare. Mala'ikun Allah jilazun sidadun katun mala'iku masu karfi, malan suna sassaye ko'ina su zo su tsaya, su suna jira kawai ne Allah ya ce ya kama su. Allah ya ce wallahi kana da gaskiya, na yadda kana da gaskiya, tunda maganan gana ka hudu wallahi gaskiya ne ka hudu, na ga gaskiya da bar dan wani. Allah lalle ban nuna musu ba, gaskiya ne mana, baka nuna musu ba, kana da gaskiya. Su kuma sun yi gaskiya, ana wazi ba su zuwa ba.